mun hidda kasafin kuɗin Najeriya kimanin tiriliyon 58 da biliyan 47. To saboda magance matsalolin Najeriya da muke fama da su irin matsalar tsaro da 'yan bangar siyasa, dole ne mu mai da hankali kan tabbatar da cewa an magance waɗannan matsaloli. To da farko dai mun ware mu mashaya tabu wiwi wato daga tiriliyon 2. Ba ruwanka da sata kajin al'umma. Duk lokacin da muka yi walfiyar wannan tiriliyon 2 din, kajin al'umma za su sakata su wala kwararu. Wannan na mashaya ne tiriliyon 2 kenan. Sai 'yan bindiga wato barayi na daji. Don magance matsalolin barayi da muke fama da su cikin daji, mun ware masu kuɗi ƙasa kimanin tiriliyon 8. Za ka ga iya adadin abin da kake sata a shekara, sai a baka kuɗin domin ka bar al'umma su sakata su wala. Muna son ƙasarmu ta samu kwanciyar hankali da lumana. Wannan shine. Sai 'yan hisgen waya masu ƙwacen waya, ku kuma mun ware muku kuɗaɗe ƙasa tiriliyon 4. Ba ruwanka da ka ga mutum ka hirge mashi waya ka bar shi da biban shi ya sakata ya walaye wasa binai. To sai na biyu, 'yan bangar siyasa. 'Yan bangar siyasa mun ware musu kuɗaɗe ƙasa kimanin tiriliyon 2, saboda duk inda za a je suna ba mu gudunmuwa. Ɓangaren lahiya, kun san duk inda aka ce ɓangaren lahiya inda Najeriya ne, mun ware muku naira miliyan 8. Sai kuma ɓangaren wutar lantarki, saboda abokaina sun ce mun suna da kamfanonin sula da za su oda sololi, kuma mun ware muku naira miliyan 8 ƙasa. Sai ɓangaren karuwai masu zaman banza, mata ke na masu zaman kansu, mun ware muku tiriliyon 8, saboda a sai katihu, a sai cosmetic, ai kwalliya. Muna muku fatan alheri. Sai ɓangaren IPOP, 'yan bayafara masu yaƙi kan 'yanci, ku kuma mun ware muku kuɗaɗe ƙasa kimanin tiriliyon 4, amma ba mu son a zo ana ɗaga ma al'umman Najeriya hankali. Sauran kuɗaɗe 'yan zanna gari banza, mutanen gari waɗanda ba su tada tanzuma, mun masu walfiya ta naira biliyan 70. Sauran kuma tiriliyoya, to da wannan da ni da iyalina ne za mu ji da matsalar, saboda na kowa matsala kuma na kowa tada zanga tsaye.